ta ɗimi kakakin wato majalisar tsaron ƙasar Iran ya ce idan dai har ƙasar China wato da ɗimi kakakin majalisar tsaron Iran ya ce idan dai har ƙasar Amerika ta kai wa Iran hari ko kuma ƙasar Isra'ila ta kai wa Iran hari, to fa za su tace uranium ɗinsu ya kai matakin ƙarshe wanda daga shi kawai za su haɗa nukiliya ne. Wato tun a kwanakin baya dama mutane wasu suke cewa fa Iran fa ta mallaki makamin nukiliya, sai dai faɗa ne ba ta yi ba, amma kuma akwai wasu abubuwa da suke iya nuna haka din. Na farko dai ƙasar Iran ana jin radiation lokaci-lokaci suna gwada wasu abubuwa, suna magana cewa ana gwada wasu abubuwa ne wanda suke danganci wato makamin nukiliya din kenan. Sannan shi kuma a can side din wato America, Donald Trump ya ce duk ya lalata abubuwan da za su hada wato makamin nukiliya, amma kuma babban abin da zai fara daukan hankalinka da cewar ba haka bane shine idan fa wannan chemical din wato da ake hada makamin nukiliya yana gurin, idan aka jefa min bom dole ne a samu radiation, dole ne a samu matsaloli a gurin ba na wasa ba. To amma duk in ya je ya gama yin abinsa sai ya ce ai an samu matsala, ai an lalata gurin, amma kuma ba wani radiation da aka ji a cikin kasar gabaki da. Amma a wannan lokacin akan ji ta girgiza wasu gurare haka tana gwada wato makamanta kenan. Wato duk da dai ba a rasa jami'an leƙen sirri na ƙasa da suke leƙawa ƙasashe daban-daban, to a Iran din an gano cewar fa wato ma'aikatar leƙen sirri na ƙasar America CIA ta gano cewar akwai uranium wanda za a haɗa aƙalla makamin nukiliya guda 10 ko 20. To wannan yana nuna cewar fa daman fa ƙasar Iran fa ta gama ma shiryawa, kuma wannan abu ne wanda daman ba zai yiwu a ce America su kasa kai hari ko Isra'ila ba, a'a dole za su jangwalo su, kuma za ta fito ta nuna musu cewa fata na ji komai ba. To idan ta sami wato makamin nukiliya, shin ya za a yi da ita ne? Mu haɗu a comment section, shin ya za a yi da ita ne idan ta mallaki makamin nukiliya?